kasan Niger a ji aji za ba zun gaishe ki tambaran Niger er baiwa tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger a ji aji za ba zun gaishe ki tambaran Niger er baiwa hawa kullo gombe Eh first lady in Allah ya nufa a Niger ana wannan nazari Hajiya Hadiza bazun kowa ya san ki ai baya garari rike kasa sai bazun mata suna ta faman ayyiri Niger gaba daya ta amsa ga gwanin mu mai rike alkawari an bauga Hadiza Niger da kai muke yin alfahari manyan kasa sun yarda da kai matasan kasa sun yarda da kai sarakuna sun yarda da kai hakiman mu ma sun yarda da kai gari gari an yarda da kai gida gida an yarda da kai Najeriya makwabta ne amma fa duk mun yarda da kai Niger ana sai bazun sarki gurin siyasa ja mu muje ita gaskiya ta danne ƙarya bazun tabbas mai mana ne abin wai kai ne sanadi mai dare da rana Allah ikon ka ne dukan sauyin yanayi hawa gani na zo dan shi'iri rarara ai hi ne sanadi albarkacin manzon Allah taimakan ni sarki as-samadi tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger a ji aji za ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa ga tambari na zo na buga shi gun tambaran Niger Hajiya Hajiya Hadiza ba zun gaba ba ta wuce yar kankaniya tawin siya mai kalli kan bai tukan ki san ba na gajiya Hajiya Hadiza ba zun tauraruwar mu haske zaga gari tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zun gaishe ki tambaran Niger yar baiwa ga ba kuwa daga can Najeriya tambari na zo na buga sinariya mai haske ga fara kamar kyahu ya diga kun zo mu gaishe ki mun san babu wanda zaya hana mu shiga gaba tambaran Niger ke girman kira bishi ne ai sanadi tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa sai na kira ki da tattabara haja mai yawan rike alkawari mai kwarjini da kamala kowa ya san ki ai baya garari shike cikin dukan lamari albarkacin manzo ni hanyar sa na fi na san ban fata ba tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa alƙafiyar mata in dai har kina guri mu ne a gaba in na kira ki da giwar mata a radu na san ban fata ba kun so abin da kike so mun bar abin da duk bai yi miki ba matan kasan Niger sun ce duk da ke suke alfahari tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa tambaran diyar Hillani yau zan buga gare ku kasan Niger Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa Hajiya Hadiza ba zan gaishe ki tambaran Niger yar baiwa